yaron nan dan ma dai kawai ya ga dan kuma ina da yasa wai kawai na sa bidiyo wai shi ne wai sai ce wai shi wai ya ga wai shi na ga ya yi tsayawa ko yi da shi ne kamar yadda yake yi wa wasu ya ce wai na yi wai kamar fa irin yadda yake yi waɗannan Mas será que é ser colher?